mutane. Wasu ta sa su a nishaɗi, wa'yansu kwamta aje su zaune. Ni kan bani yanta samsam, gani nake ɓata lokaci ne. Ashe so yana harina, ya sani hanyar da zai risa ne. A yau gani bisa tarkonsa, ya yi kamo gare ni mai rauni. Ranar Litinin da safe mun fita zoro da ni da Adamma, domin ƙarashe na aikin da muka fara da shi na album. Ya ce kan mu je mu ratsa ta Shoprite, na ce da shi sam. Ya furta ya ce da ni bi don Allah, sai dai na ce da shi tam. Ashe kankara ta soyayya ni da sai ma ita ta kawo ni. Kina ciki ya dau abin sha, ya waiwayo ya yi tambaya na. Bi kai me kake bukata, ni kuma na mai da hankali na akan ayyukan da zami. Ina tunani na daga kaina, na juyo ina faɗa mara mu ta fito sai mai na kusa na. To ashe hankalin ta bai gun, kafin na motsa ba sai ta goge ni. Ya abin take ta tsayawa, ta waiwayo ba da jinkiri ba. Ta ce min dan Allah malam kai haƙuri, walla ban gani ba. Ni kam hankali na ya tafi, ban ci bayanin da ma take ba. Ta juya da murmushinta ta tafi, ban ce da ita ufu ba. To ashe sai ma ban sani ba, tun a gurin santa ya soke ni. Na juya na kalli Adam, na ce da shi kaga dan uwana. Wai dan nayi karo da wancan, duk hankali na ya bar jikina. Ya ce min sai ya ina zuwa can, na ga ya zo ya ja hannuna. Ya ce mu wuce studio, na ce da shi a'a dan uwana. Mu koma gida na kwanta, don kowa Adam jiki na yayi rauni. Bayan min iso na kwanta, dan na yi bacci na samu kaina. Da bi na rufe idona, sai na ga sai ma a gabana. Tana murmushi a raina, nan kuma kyan sai mai na ga auna. Domin sai ma doguwa ce, sai ma fara ce da za a nuna. Bara kuncin a takaice, sai ma a surar ta babatun. Tunanin ta da nake yi, na gana ƙaunar ta shige ni. Sai dai ban sani ba yaya za a yi inganta bi ta gani. A nan take hankali na ya tashi, ba nutsuwa gare ni. Ina nan a wanga hali, sai na ga Adam fa ya kira ni. Wai yayi mantuwa a ɗaza, akwai wani sako an bashi ya bani. Ina ce mara ina a ɗaki, babu daɗewa ya yau isowa. Yana zuwa ya ban takarda, sai ya faɗan sanda ya fitowa. Bayani ya yi wa sai ma santa nake na ki bayyanawa. A nan ne ta bashi namba, har adres na ta haɗawa. Ta ce mai sunan ta sai ma, amsa kwa ina kira ta tabani. Ashe daga halin da nan shiga, an ita ma a ciki ta afka. Domin